Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin tarihi inda muke binciko ko kuma in ce zakulo muku tarihan mashahurai da suka hada da jarumawan fina-finai, mawaka, 'yan siyasa, masarauta, 'yan kasuwa, attajirai da duk wani abu da ya shafi bangaren tarihi. A yau filin namu ya samu zakulo muku tarihin fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood din nan, wato matashin jarumin nan mai suna Daddy Hikima, ko kuma a ɗaya sunar in ce Abale da aka fi saninsa a cikin shirin A Duniya. Na san masoya da dama na mararin sanin waye Daddy Hikima ko in ce Abale, gwagwarmayar da ya sha har izuwa wannan mataki da ya kai na samun ɗaukakarsa. Ka bi mu sannu a cikin wannan shiri, idan kuma wannan ne zuwan ka karo na farko, kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai da zarar mun ɗora sabon tarihi ko kuma wasu shirye-shiryen namu. Ga bayanan nasa kamar haka. Asalin sunansa shine Adam Abdullahi Adam. Ana masa inkiya da Daddy Hikima ko kuma in ce Abale da mafi yawancin al'umma suka fi saninsa da shi tun a cikin shirin A Duniya. An haifi Adam Abdallah a unguwar Sheka Bus Stop da ke ƙaramar hukumar Kumbotso da ke birnin Kanan Dabo. Ya yi karatunsa na firamare a nan Sheka Primary School, inda ya kammala karatunsa na secondary school a Gwamnan Secondary School Dawakin Tofa da ke birnin Kanan Dabo. Jarumin ba iya nan ya tsaya ba, ya ci gaba da karatunsa na gaba da secondary school a School of Hygiene, wato makarantar koyar da aikin likitanci, inda a ƙarshe ya kasance ko in ce ya zamanto ɗaya daga cikin nasin wanda sana'arsa ce bayan sana'arsa na acting a cikin fim. Kafin tsundumarsa cikin harkar fim ko na ce series gadan-gadan, babu shakka Daddy Hikima ya yi aiki a matsayin crew a ɓangaren continuity na tsawon wasu lokuta masu yawa a nan cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Babu shakka Daddy Hikima ko in ce Abale ya shigo masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da kafar dama. Yana ɗaya daga cikin waɗanda tauraruwar suke haskawa a duniyar series ko in ce season wanda ke zuwa muku a dandalin bidiyoyi masu motsi na YouTube. Gajerin fina-finai ko na ce series ɗin da jarumin ya fito a ciki. Fina-finan sun haɗa da 'yan zamani wanda ke zuwa muku a tashar Garko TV a dandalin YouTube. Akwai kuma shirin A Duniya wanda na san sanannen shiri ne ga ma'abota kallon fina-finan Hausa ko in ce Hausa series, wanda yake zuwa muku kai tsaye a tashar Zinariya Hausa TV. Sannan sai shirin Haram wanda Awa 24 take kawo muku. Na san ƙayataccen shiri ne da masoya da dama suke bibiyarsa a halin yanzu. Bayan shi akwai Duniyar So wanda yake zo muku kai tsaye a Duniyar So TV. Sai shirin na Ladidi wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Arewa Medium TV kenan. Sai Maƙaryata. Sai kuma Iyalina wanda ke zo muku a ƙarƙashin tashar Africa TV 3 kenan. Sai shiri na gaba wato shirin Inda Ranka wanda ke zuwan muku a gidan TV Adam Masoya TV. Sannan sai shiri na gaba shirin Munir wanda ke zuwan muku a tashar Munir Hausa TV, wanda Nuran Mustapha Waye ke ba da umarninsa. Sai shirin Gidan Dambe wanda ke kan hanyar fitowa, wanda Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki nauyin kawo muku, yake kan kuma hanyar fitowa. Shi kansa jarumin a wani tattaunawa da aka yi da shi ya faɗi cewa akwai series ɗinsa shi ma da yake shiryawa kuma yana kan hanyar fitowa. Wannan shi ne a takaitaccen tarihin matashin jarumin nan, wato Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Daddy Hikima ko kuma in ce Abale, wanda tauraruwarsa kuma take haskawa a halin yanzu. Ga masoyan Daddy Hikima za ku iya ƙulla alaƙa da YouTube channel ɗinsa da ke dandalin YouTube mai suna Daddy Hikima TV. Sannan kamar sauran jarumawa za ku iya bibiyarsa a dandalin sada zumunta da suka hada da Instagram da sunan Daddy Hikima, ko kuma Facebook da sunan Daddy Hikima shi ma, domin ƙulla cikakkiyar zumunci ko kuma tattaunawa kai tsaye da jarumin. Da haka muka zo ƙarshen wannan shiri ko in ce tarihi na matashin jarumi. Ku tara a shiri na gaba inda za ku ji mu da tarihin wani jarumin ko kuma in ce mawaƙin. Kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin ta hakan ne kaɗai za mu sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Ci gaba da kasancewa da tashar mu don samun batutuwa dangane da masana'antar Kannywood, ƙasar Hausa, Afirka, Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.
ɗaya. Alfarmar kuma ita ce kawai su fito su nuna alamun kamar suna soyayya da juna, suna dariya, suna farin ciki, wato saboda Umar Hashim ya ji wani abu a ransa, kamar yadda ita ma ta ji wani abu sannan ta gan shi tare da Nana suna zance kuma suna dariya da juna, inda suke farin ciki kamar masoya. Lalle da akwai cakwakiya. Idan ba ku manta ba, 20 da ya gabata a wannan tasha mai albarka mun kawo muku cewa tabbas Karima tana da barar da garinta, inda muka ce Karima ta kasance za ta aikata wani abu ne wanda zai sa Umar Hashim ya daina santa kuma ya dawo ya auri Nana, inda muka bayyana muku cewa a fa karshen wannan shiri Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba zai auri Hajiya Nafisa ba. Dukkaninsu wa'annan 'yan mata guda biyu, wato Karima da Hajiya Nafisa, Umar Hashim ba zai taɓa aurensu ba. A ƙarshen wannan shiri Umar Hashim zai auri Nana ne, duba da yanda Nana take son shi tsakani da Allah. Ta yanda muka fahimci haka shine Nana ta yi kokari ta fahimtar da Baɗiyaji cewa Umar Hashim fa bai laifi ba, sannan kuma ta wanke shi tas da soso da sabulu a gurin Baɗiyaji, yayin da Baɗiyaji ya yarda da ita kuma shi ma ya zo ya yi kokarin wanke Umar Hashim a gurin sauran ma'aikata, amma sai dai kashi abin ya ci tira. Wannan shine dalilin da yasa muka bayyana muku cewa Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba Hajiya Nafisa ba. Lalle a shirin Izzar So kashi na 52 lalle akwai cakwakiya, kai ba ma cakwakiya ba, za mu iya kiranta da takwalkwalin cakwakiya, domin a kashi na 52 ne za mu ga inda Hajiya Nafisa ta ɗauko Hajara ta kawo ta ma'aikata. Shin wai Hajiya Nafisa ta haƙura ta zub da makamanta ne, ta karɓi Hajara a matsayin ƙanwata hannu bibbi ne ko kuma shin yaya? Domin a kashi na 51 mun ga inda Hajiya Sara ta wanke tukunyata a gurin Matawalle, tana kokarin nuna Matawalle cewa ita mutum ne kirki ce, sannan kuma tana bala'in son Hajara, domin ta fahimci cewa Alhaji Matawalle yana son Hajara sosai. Wannan ne dalilin da yasa Hajiya Sara ta umarci Hajiya Nafisa da ta tafi da Hajara babban ma'aikata, domin tana so Matawalle ya ƙara ganin mutuncinta. Ita kuma Hajiya Nafisa ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta ɗauki Hajara ta sa a motarta sannan ta tuƙa ta kuma ta kai ta babbar ma'aikata. Hakan ne kuma ta faru, inda Hajiya Nafisa ta ɗauki Hajara ta sa a motarta, har ma sai da Hajara ta shiga baya. Sai Hajiya Nafisa ta fito ta ce ta koma gaba. Ita ma dai Hajiya Nafisa tana so ta nuna wa Matawalle cewa tana bala'in son ƙanwarta wato Hajara, domin sun fahimci cewa Alhaji Matawalle yana bala'in santa. Saboda haka ba su da wani zaɓi da ya wuce su nuna mata soyayya, musamman a gaban Alhaji Matawalle, domin suna so matsayinsu ya ƙaru a gurin Alhaji Matawalle. Lalle akwai kallo ranar da Alhaji Matawalle zai gano makircin wa'annan matan guda biyu, wato Hajiya Sara mara kirki da kuma Hajiya Nafisa mai izza. Dukkanin wanda yake kallon shirin Izzar So yana so ya ga Hajiya Sara a cikin bakin ciki da kunci. To hakan ne ya faru a kashi na 51 wannan muka kalla, inda muka ga yanda Hajiya Sara ta kasance a cikin kunci da bakin ciki, yayin da ta kasance tana huhuro hanci tana gwala wannan manyan idanuwan nata masu ban tsoro. Menene ya janyo mata wannan kunci da bakin ciki? Ba komai bane ya sa mata wannan kunci da bakin ciki, sai dan ta tambaya an ce mata Alhaji Matawalle yana gurin baki. Daga nan ranta ya ɓaci, ta dinga huhuro hanci tana gwala manyan idanuwan nan nata masu kama da na aljanu. Ashe bakin cikin nata ma bai kare ba, ta yi tsammani za ta ga Alhaji Matawalle ya fito shi kadai, sai dai kuma kashi ba shi kadai ya fito ba, sai ta ga ya fito tare da tsohuwar matarsa, mahaifiyar 'ya'yansa guda biyu, wato Hajara da babban dan Alhaji Matawalle wanda ya bata. Kun ba su fito haka ba, sun fito ne suna dariya, suna farin ciki da juna, suna nishadi sosai, kai ka ce mata da miji ne. To daga nan ne wani kahon bakin ciki ya fito Hajiya Sara a wuya, inda ranta ya yi matukar ɓaci da ganin wannan abin bakin ciki a gare ta, inda ya kasance mu kuma abin farin ciki ne a gare mu. Tabbas in dai ana haka a jiru zuwa rafi, wata rana Alhaji Matawalle zai mai da tsohuwar matarsa babar Hajara, sannan kuma mahaifiyar babban ɗansa wanda ya bata, wanda kuma zai bayyana nan ba daɗewa ba insha Allahu a cikin shirin Izzar So. Shin masu kallo kuna ganin ko cewa MD zai iya auren Karima? Idan amsar ta kasance a'a, to menene makomar Karima a cikin shirin Izzar So? Domin Karima ta kasance ɗaya daga cikin masu gaskiya a cikin shirin Izzar So. To kuma shin mutumin da ya riƙe gaskiya, ya riƙe san Allah da Annabi kuma zai taɓe? Gaskiya idan muka duba wannan al'amarin, za mu iya cewa ba a wa Karima adalci ba a cikin wannan shirin na Izzar So, domin Karima ta kasance mace mai gaskiya, mai san Allah da Annabi, wacce ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim a ko'ina. Sannan kuma Karima ta kasance tana jan tawaga ta masu gaskiya bayan Umar Hashim. Ni dai a matsayina na mai sharhi a wannan shiri na Izzar So, sannan kuma makallacin wannan shiri mai albarka, gaskiya idan Karima ta yi mummunan ƙarshe a shirin Izzar So, to gaskiya ba a yi mata adalci ba. Ni dai ana ra'ayin idan ana so shirin Izzar So ya burge ni fiye da haka,
ya auri mata biyu a lokaci ɗaya, wato Karima da Nana, yayin da nake so Karima da Nana su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wakilinmu na wannan tasha mai albarka, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jaruman shirin Izzar So, ma'ana ya kasance shi ma ana haska shi a shirin Izzar So, ya tuntuɓi Umar Hashim da wannan magana, inda Umar Hashim ya ce ba shi za a faɗawa ba, a je a faɗawa darakta wato Nura Mustapha Waye. Amsar da darakta Nura Mustapha Waye ya bamu akan wannan batu ita ce, darakta Nura Mustapha Waye ya bayyana wa wakilinmu cewa tabbas Karima ba za ta yi mummunan ƙarshe ba a wannan shiri mai albarka ba, saboda ta kasance mutunci mai san Allah da Annabi, sannan kuma ta kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke son gaskiya kuma suna binta sau da kafa, sannan kuma ta kasance mace wacce take kama girmanta ba ta hauragiya. Nura Mustapha Waye ya ƙara mana da cewa tabbas dukkan mutumin da yake da irin wannan halayya to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira, inda Nura Mustapha Waye ya ci gaba da cewa Karima ba za ta kasance mai mummunan ƙarshe ba a shirin Izzar So, inda wakilin na mai tambaye shi cewa to kenan Karima da Nana za su auri Umar Hashim ne a lokaci ɗaya? Sai darakta Nura Mustapha Waye ya ce wakilin namu ku dai ci gaba da kallon wannan shiri, sannan kuma kai ka kasance a cikin wannan shiri, za ka ga me zai faru a ƙarshen wannan shiri mai albarka. Sannan kuma darakta ya bayyana wakilinmu cewa wannan shiri zai zama abin alfahari a ƙasar Hausa musamman a ƙarshensa. Sannan darakta ya ci gaba da faɗa wakilin namu cewa bayan an kammala wannan shiri mai albarka za a ci gaba da yin wani shiri na daban, wanda Nura Mustapha Waye ya bayyana cewa wannan shiri na daban zai kasance ya kusa ko ya kai ko ya fi wannan shiri na Izzar So kyau da ma'ana, inda wakilin namu ya tambaye Nura Mustapha Waye cewa shin anya kuwa za a samu wani shiri wanda ya fi ko ya kai shirin Izzar So kyau da ma'ana, inda Nura Mustapha Waye ya amsa masa da cewa shirin Izzar So tunani aka yi aka rubuta labarin kuma sai ya kasance kamar gaske kuma ya kyau da ma'ana. To haka shi ma shirin da za a yi nan gaba bayan an gama Izzar So tunani za a yi, sannan kuma a rubuta labari a kansa, sannan kuma da fatan zai kyau da ma'ana. Nura Mustapha Waye ya ci gaba da cewa sai dai kuma ba mu sani ba ko shirin da za a yi nan gaba zai kai Izzar So karɓuwa a gurin al'umma, wannan kuma hurumi ne na Allah, idan Allah ya ga dama sai ya daga shirin da za a yi bayan shirin Izzar So ya kasance ma har ya fi shirin Izzar So karbuwa, in kuma Allah ya ga dama sai ya kasance dukkinsa da ma'anarsa ya kasance bai karɓu ba a gurin mutane, wannan kuma ganin damar Ubangiji ne maɗaukakin sarki. Tabbas haka al'amarin yake. Bayan wakilinmu na wannan tasha mai albarka ya bayyana mana yadda suka yi da darakta Nura Mustapha Waye, sai muka ce da shi idan sun koma wajen aiki, ma'ana idan sun koma wajen ɗaukar shirin Izzar So, to ya yi wa Umar Hashim tambaya cewa wai da gaske ne Umar Hashim shi zai kasance ɗaga mai girma Matawalle wanda ya ɓata ana ta neman sa shekara da shekaru, inda Umar Hashim ya bayyana mana cewa shi ba bai sani ba, sai dai mu je mu samu darakta Nura Mustapha Waye mu ƙara tambayarsa, yayin da wakilin namu bai kasa a guyo ba kuma ya ƙara koma gurin darakta Nura Mustapha Waye ya ƙara tambayarsa, inda darakta ya amsa masa da cewa a juru zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Darakta Nura Mustapha Waye yana nufin a ci gaba da kallon shirin Izzar So nan gaba za a ga komai, inda darakta Nura Mustapha Waye ya ƙara mana da cewa shirin Izzar So ya ma kusa ƙarewa, domin muddin dan Alhaji Matawalle ya bayyana to shikenan shirin Izzar So ya zo ƙarshe, domin dan Alhaji Matawalle shine zai karkare komai a cikin shirin Izzar So. Wannan shine da muka yi da darakta Nura Mustapha Waye. Ku kasance da wannan tasha a koyaushe domin samun ingantattun labarai daga bakin darakta Nura Mustapha Waye. Karima ranta ya ɓaci kuma ta shiga fushi tun bayan da ta ga Umar Hashim tare da Nana. Suna zance sannan kuma suna farin ciki suna dariya da juna, kuma sannan Karima ta san cewa akwai takun saka tsakaninta da Nana, kuma sannan Karima tana da yaƙini cewa Nana tana matukar son Umar Hashim. Wannan ne yasa Karima da ta ga Umar Hashim tare da Nana suna farin ciki suna dariya, sai ta ji wani abu a ranta da tunanin cewa Umar Hashim fa ya juya akala ne ya koma ga Nana. Tab ana wata ga wata, na tabbata yanzu a zuciyar Karima ta sa Umar Hashim a cikin wani layi na daban, ma'ana yanzu tana Umar Hashim kallon mayaudari, domin shi da kansa ya furta mata cewa yana son ta kuma zai aure ta. Sannan daga baya kuma sai ta ji labari cewa Alhaji Matawalle ya bashi auren Hajiya Nafisa, to yanzu kuma kwatsam sai ta ga Umar Hashim tare da Nana suna zance inda suke dariya da juna, inda abin ya bata mata rai sai ta gayyato MD
sannan kuma ta yadda cewa ta amince da ƙudurin MD, inda ta bayyana masa cewa tana neman alfarma guda ɗaya. Alfarmar kuma ita ce kawai su fito su nuna alamun kamar suna soyayya da juna, suna dariya suna farin ciki, wato saboda Umar Hashim ya ji wani abu a ransa, kamar yadda ita ma ta ji wani abu sannan ta gan shi tare da Nana suna zance kuma suna dariya da juna, inda suke farin ciki kamar masoya. Lalle da akwai cakwakiya. Idan ba ku manta ba, 20 da ya gabata a wannan tasha mai albarka mun kawo muku cewa tabbas Karima tana da barar da garinta, inda muka ce Karima ta kasance za ta aikata wani abu ne wanda zai sa Umar Hashim ya daina santa kuma ya dawo ya auri Nana, inda muka bayyana muku cewa a fa karshen wannan shiri Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba zai auri Hajiya Nafisa ba. Dukkaninsu wa'annan 'yan mata guda biyu, wato Karima da Hajiya Nafisa, Umar Hashim ba zai taɓa auren su ba. A ƙarshen wannan shiri Umar Hashim zai auri Nana ne, duba da yadda Nana take son shi tsakani da Allah. Ta yadda muka fahimci haka shine Nana ta yi kokari ta fahimtar da Baɗayaji cewa Umar Hashim fa bai laifi ba, sannan kuma ta wanke shi tas da soso da sabulu a gurin Baɗayaji, yayin da Baɗayaji ya yarda da ita kuma shi ma ya zo ya yi kokarin wanke Umar Hashim a gurin sauran ma'aikata, amma sai dai kashi abin ya ci tira. Wannan shine dalilin da yasa muka bayyana muku cewa Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba Hajiya Nafisa ba. Lalle a shirin Izzar So kashi na 52 lalle akwai cakwakiya, kai ba ma cakwakiya ba, za mu iya kiranta da takwalkulin cakwakiya, domin a kashi na 52 ne za mu ga inda Hajiya Nafisa ta ɗauko Hajara ta kawo ta ma'aikata. Shin wai Hajiya Nafisa ta haƙura ta zo da makamanta ne, ta karɓi Hajar a matsayin ƙanwata hannu bibbi ne ko kuma shin yaya? Domin a kashi na 51 mun ga inda Hajiya Sara ta wanke tukunyata a gurin Matawalle, tana kokarin nuna Matawalle cewa ita mutum ne kirki ce, sannan kuma tana bala'in son Hajara, domin ta fahimci cewa Alhaji Matawalle yana son Hajara sosai. Wannan ne dalilin da yasa Hajiya Sara ta umarci Hajiya Nafisa da ta tafi da Hajara babban ma'aikata, domin tana so Matawalle ya ƙara ganin mutuncinta. Ita kuma Hajiya Nafisa ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta ɗauki Hajara ta sa a motarta sannan ta tuƙa ta kuma ta kai ta babbar ma'aikata. Hakan ne kuma ta faru, inda Hajiya Nafisa ta ɗauki Hajara ta sa a motarta, har ma sai da Hajara ta shiga baya. Sai Hajiya Nafisa ta fito ta ce ta koma gaba. Ita ma dai Hajiya Nafisa tana so ta nuna wa Matawalle cewa tana bala'in son kanwarta wato Hajara, domin sun fahimci cewa Alhaji Matawalle yana bala'in santa. Saboda haka ba su da wani zaɓi da ya wuce su nuna mata soyayya, musamman a gaban Alhaji Matawalle, domin suna so matsayinsu ya ƙaru a gurin Alhaji Matawalle. Lalle akwai kallo ranar da Alhaji Matawalle zai gano makircin wa'annan matan guda biyu, wato Hajiya Sara mara kirki da kuma Hajiya Nafisa mai izza. Dukkanin wanda yake kallon shirin Izzar So yana so ya ga Hajiya Sara a cikin bakin ciki da kunci. To hakan ne ya faru a kashi na 51 wannan muka kalla, inda muka ga yadda Hajiya Sara ta kasance a cikin kunci da bakin ciki, yayin da ta kasance tana huhuro hanci tana gwala wannan manyan idanuwan nata masu ban tsoro. Menene ya janyo mata wannan kunci da bakin ciki? Ba komai bane ya sa mata wannan kunci da bakin ciki, sai dan ta tambaya an ce mata Alhaji Matawalle yana gurin baki. Daga nan ranta ya ɓaci, ta dinga huhuro hanci tana gwala manyan idanuwan nan nata masu kama da na aljanu. Ashe bakin cikin nata ma bai kare ba, ta yi tsammani za ta ga Alhaji Matawalle ya fito shi kadai, sai dai kuma kashi ba shi kadai ya fito ba, sai ta ga ya fito tare da tsohuwar matarsa, mahaifiyar 'ya'yansa guda biyu, wato Hajara da babban dan Alhaji Matawalle wanda ya bata. Kun ba su fito haka ba, sun fito ne suna dariya, suna farin ciki da juna, suna nishadi sosai, kai ka ce mata da miji ne. To daga nan ne wani kahon bakin ciki ya fito Hajiya Sara a wuya, inda ranta ya yi matukar ɓaci da ganin wannan abun bakin ciki a gare ta, inda ya kasance mu kuma abun farin ciki ne a gare mu. Tabbas in dai ana haka a jiru zuwa rafi, wata rana Alhaji Matawalle zai mai da tsohuwar matarsa babar Hajara, sannan kuma mahaifiyar babban ɗansa wanda ya bata, wanda kuma zai bayyana nan ba daɗewa ba insha Allahu a cikin shirin Izzar So. Shin masu kallo kuna ganin ko cewa MD zai iya auren Karima? Idan amsar ta kasance a'a, to menene makomar Karima a cikin shirin Izzar So? Domin Karima ta kasance ɗaya daga cikin masu gaskiya a cikin shirin Izzar So. To kuma shin mutumin da ya rike gaskiya, ya rike san Allah da Annabi kuma zai taɓe? Gaskiya idan muka duba wannan al'amarin, za mu iya cewa ba a wa Karima adalci ba a cikin wannan shirin na Izzar So, domin Karima ta kasance mace mai gaskiya, mai san Allah da Annabi, wacce ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim a ko'ina. Sannan kuma Karima ta kasance tana jan tawaga ta masu gaskiya bayan Umar Hashim. Ni dai a matsayina na mai sharhi a wannan shiri na Izzar So, sannan kuma makallacin wannan shiri mai albarka,
gaskiya idan Karima ta yi mummunan ƙarshe a shirin Izzar So to gaskiya ba a yi mata adalci ba. Ni dai ana ra'ayin idan ana so shirin Izzar So ya burge ni fiye da haka, ya auri mata biyu a lokaci ɗaya, wato Karima da Nana, yayin da nake so Karima da Nana su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wakilinmu na wannan tasha mai albarka wanda ya kasance ɗaya daga cikin jaruman shirin Izzar So, ma'ana ya kasance shi ma ana haska shi a shirin Izzar So, ya tuntuɓi Umar Hashim da wannan magana, inda Umar Hashim ya ce ba shi za a faɗawa ba, a je a faɗawa darakta wato Nura Mustapha Waye. Amsar da darakta Nura Mustapha Waye ya bamu akan wannan batu ita ce, darakta Nura Mustapha Waye ya bayyana wakilinmu cewa tabbas Karima ba za ta yi mummunan ƙarshe ba a wannan shiri mai albarka ba, saboda ta kasance mutunci mai san Allah da Annabi, sannan kuma ta kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke son gaskiya kuma suna binta sau da kafa, sannan kuma ta kasance mace wacce take kama girmanta ba ta hauragiya. Nura Mustapha Waye ya ƙara mana da cewa tabbas dukkan mutumin da yake da irin wannan halayya to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira, inda Nura Mustapha Waye ya ci gaba da cewa Karima ba za ta kasance mai mummunan ƙarshe ba a shirin Izzar So, inda wakilin na mai tambaye shi cewa to kenan Karima da Nana za su auri Umar Hashim ne a lokaci ɗaya. Sai darakta Nura Mustapha Waye ya ce wakilin namu ku dai ci gaba da kallon wannan shiri, sannan kuma kai ka kasance a cikin wannan shiri, za ka ga me zai faru a ƙarshen wannan shiri mai albarka. Sannan kuma darakta ya bayyana wakilinmu cewa wannan shiri zai zama abin alfahari a ƙasar Hausa musamman a ƙarshen sa. Sannan darakta ya ci gaba da faɗa wakilin namu cewa bayan an kammala wannan shiri mai albarka za a ci gaba da yin wani shiri na daban, wanda Nura Mustapha Waye ya bayyana cewa wannan shiri na daban zai kasance ya kusa ko ya kai ko ya fi wannan shiri na Izzar So kyau da ma'ana, inda wakilin namu ya tambaye Nura Mustapha Waye cewa shin anya kuwa za a samu wani shiri wanda ya fi ko ya kai shirin Izzar So kyau da ma'ana, inda Nura Mustapha Waye ya amsa masa da cewa shirin Izzar So tunani aka yi aka rubuta labarin kuma sai ya kasance kamar gaske kuma ya kyau da ma'ana. To haka shi ma shirin da za a yi nan gaba bayan an gama Izzar So tunani za a yi sannan kuma a rubuta labari a kansa, sannan kuma da fatan zai kyau da ma'ana. Nura Mustapha Waye ya ci gaba da cewa sai dai kuma ba mu sani ba ko shirin da za a yi nan gaba zai kai Izzar So karbuwa a gurin al'umma, wannan kuma hurumi ne na Allah, idan Allah ya ga dama sai ya daga shirin da za a yi bayan shirin Izzar So ya kasance ma har ya fi shirin Izzar So karbuwa, in kuma Allah ya ga dama sai ya kasance dukkinsa da ma'anarsa ya kasance bai karɓu ba a gurin mutane, wannan kuma ganin damar Ubangiji ne maɗaukakin sarki. Tabbas haka al'amarin yake. Bayan wakilinmu na wannan tasha mai albarka ya bayyana mana yadda suka yi da darakta Nura Mustapha Waye, sai muka ce da shi idan sun koma wajen aiki, ma'ana idan sun koma wajen ɗaukar shirin Izzar So to ya yi wa Umar Hashim tambaya cewa wai da gaske ne Umar Hashim shi zai kasance ɗaga mai girma Matawalle wanda ya ɓata ana ta neman sa shekara da shekaru, inda Umar Hashim ya bayyana mana cewa shi ba bai sani ba, sai dai mu je mu samu darakta Nura Mustapha Waye mu ƙara tambayarsa, yayin da wakilin namu bai kasa a guyo ba kuma ya ƙara koma gurin darakta Nura Mustapha Waye ya ƙara tambayarsa, inda darakta ya amsa masa da cewa a juru zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Darakta Nura Mustapha Waye yana nufin a ci gaba da kallon shirin Izzar So nan gaba za a ga komai, inda darakta Nura Mustapha Waye ya ƙara mana da cewa shirin Izzar So ya ma kusa ƙarewa, domin muddin dan Alhaji Matawalle ya bayyana to shikenan shirin Izzar So ya zo ƙarshe, domin dan Alhaji Matawalle shine zai karkare komai a cikin shirin Izzar So. Wannan shine da muka yi da darakta Nura Mustapha Waye. Ku kasance da wannan tasha a koyaushe domin samun ingantattun labarai daga bakin darakta Nura Mustapha Waye. Karima ranta ya ɓaci kuma ta shiga fushi tun bayan da ta ga Umar Hashim tare da Nana. Suna zance sannan kuma suna farin ciki suna dariya da juna, kuma sannan Karima ta san cewa akwai takun saƙa tsakaninta da Nana, kuma sannan Karima tana da yaƙini cewa Nana tana matuƙar son Umar Hashim. Wannan ne yasa Karima da ta ga Umar Hashim tare da Nana suna farin ciki suna dariya, sai ta ji wani abu a ranta da tunanin cewa Umar Hashim fa ya juya akala ne ya koma ga Nana.